kai da Najeriya wallahi yanzu ban da guri idan Allah ya bani garin ne duka garin ne mashin kawai ne guri na Madina na ashe ba cin yare ubangiji Allah sa ne to Allah sa ne amma shi gaskiya ana dana Madina wallahi kana mutawa bare nan banga baka dana ba kowa hau kai baka wannan ba Allah ka zo ka hau ga mashin ya zo ka zo ka dana dan Allah ka zo ka hau dan Allah mutunan ko ga mashin ya riga yi mashin ya yi aminta nake da inda zan alhamdulillah sai nake dauka alhamdulillah banga ya shi da Allah ba hayar shi bai dawo ba ko ya ina lillahi ko ina tin shi Allah irin wannan abu ke ba gaskiya gaskiya kayan mashin mai gaskiya Allah sa lari wallahi Allah sa lari dai ta hakuri da mu ne mun zo ringa zuwa aro kaji banga shikenan ya kaji mashin kai ne kaga ne mashin ka ce kake shi aka waya kana muna kiran shi kuta da kai wani miji ai kuma ya kamata mu ce na ga lokacin Madina Allah sale kana wuta Madina wallahi ina wuta ka bashi Allah kiyaye Allah ina magana ka bashi kuma shi ka bashi dan ka bashi mu kulle ta dai Allah da iko ya baka ya kwace ya bani dan Allah ka bashi ko matsala ka kullun cikin waya ba shi ka wai man da Allah wannan ka zo mu jita in na ce na komi ka bashi mashin wani mashin wai ni na ce ka ban mashin ka bashi da Allah kamar ni na ce ka bani ka bashi mu kullun shi kai wallahi ban bada mashin in ba sai da duk bala'in da za a yi ba a yi banga Allah ya kwace ya baka ya bani ga mu kulli na in akwai wanda ya sai an san mashi a ni ne baka ji